ni ban gane ma ashe ban gane ma dalilin da yasa ke sa bakin rawanin ba sai jiya a bakin sa na ji wai ashe wai ba a cewa mutum sai mai bakin rawani wai mai barin rawani wai sunansa a sheikh sai za ke cewa sidi ayi bakin rawani ne ayi wani makami ne wai to wai sai na cewa ai an ce madarisi wai ya ce ayi makarantu to ya za a zo a ce ayi hausa haba jahili yanzu idan ana faɗan tarihi na ni yanzu makarantu nawa ne to an kira makarantu shi ne zai hana ce na yi jami'a kai wato ɓata lokaci ne na ɗan shi'a ka san ɗan shi'a in ya ga ka kama shi sai ya sake duk abin da ake magana sai je kama ɗan wani reshe ta da burburi a wurin ya ɓata muku lokaci ya ci muku lokaci ba a kai zuwa ga natija ba ya hana mutane kuma fahimta gashi ne yake cewa darastu na yi karatu fi madarisul madina a makarantu na garin ina kenan karbala kafin ya je najab ya ce hatta sirtu shaban ya fi'an har na kai matsayin saurayi matashi ina wannan makarantu din wanne kenan primary junior senior ya ce bayan haka fa ba'asa bi walidi sai baba na ya tura ni ina kenan ilal hauzati al-ilmiya an-najafiyya to kaji inda je sai baba na ya tura ni najab inda naje nayi karatu jami'a kenan to don Allah in ba gabo ba da kiki me abun musantawa nan wancan makarantun da kike kawo madaris yana nufin menene primary junior senior yace da ya gama sai baban sai tura shi ina zuwa jami'a wata jami'a ta najab to a cikin ma sai ce wai shi bai ce ai makarantar najab ba to gashi nan da ya tashi kuma duk wajen safsara sai cewa yake to ai karatu hausa ai suna da yawa ba ita ɗaya bane bai faɗi wanda yake nufi ba to gashi ya faɗa yace ummul hauzat uwar waɗannan hauzozi din bai bayan yake nan cibiyar su wadda ta fi su girma ummul hauzat tunda hausa din ta najam ne to wannan din wadda ta kai kusan shekara 2000 ita yi ummul hauzat me kake nema bayan wannan wai sai ya bada misali wai kamar a ce mutum ne ya yi jami'a a Kano to ai Kano akwai jami'o'i ya yi jami'a ta jiha ne ko ya yi ta abin nan don Allah yanzu wani yana da hankali yanzu ka ce wai waɗannan su suke karantar da kai addini ya rake kamanci addini abu ne badihiyat ma suna karyata su yanzu in ka ce kai Bayero University a Kano da saki tambayan ka wata makaranta kuma bayan Bayero University akwai wata to ya ce ya yi hauza ummul hauzat wadda aka fara kafawa din uwarsu ginshikinsu cibiyarsu kuma ka lokaci wai ba san wacce ce bane haba dan shi'a magana ta zahiri ma kun yi ƙarya kun yi taqiya yace ummul hauzat fil alam yace a duniya ma gabaki daya ita ce sananniya don ita ce ta kai kusan shekara 1000 ummul hauzat fil alam for the whole mankind to kuma ka zo kana ce wai bai bayanin ta ba me kake so ya ce maka kuma me kake so ya ga maka wallahi dan shi'a bai tsoron Allah sai yasa ku kiyayi yan shi'a kun ji wallahi yan shi'a ba su tsoron Allah fasikai fajirai ne ƙarya a wurin su addini ne juya hankalin mutane ma addini ne a wurin su me kake nema bayan wannan yace li an hala min ilmi fuhul ulama'a don in samu ilmi daga wajen manya-manyan malamanta fuhul manya-manyan malamanta wa mashahirim da wanda suka daukaka a cikin malaman kuma ba wanda ya kai hatta tafi hausa da take kumma ka san hausa nasu kashi biyu ne akwai daya Iran da take kum abin da yasa Iran suka yi ta a kum saboda akwai ka san su yan bautan kabari ne duk inda kabari yake na wani babban suna girmamawa to akwai al-Fatimatu binti Imam Musa al-Kazim ana aka binne ta suna zuwa suna bautansa a wurin suna bautanta a wurin a kum din ka san su dama da su yan Tijaniya bautan kabari suke bautan shehu ne to sai aka je aka yi wannan makarantar ita hausa din a kum amma kafin a yi ta shekaru ɗarurruka an yi ta ina ta najab da take aina iraki wadda aka bune imamu aliyu a wurin to ta daɗe wurin to suna ma ja in ja wacce ce ake ganin wadda tafi wani shin ta iran ne ko ta iraki ne kuma babban abin da ya ja musu wannan matsala shine matsala ta guda ta wulayatul faqihi al-mutlaqa menene wulatul faqih al-mutlaqa ta taso asali ne a lokacin Imam Khomeini kuma shi wannan Musa Asawi din ma abokin Imam Khomeini ne har yana kan kai masa ziyara a shekara sama da sau 2 ko sau 3 har Imam Khomeini ma yana zuwa wurin sa shi Musa al-Musawi din duk kuce ba ku san shi ba yan shiya duk ba ku san shi ba
to me wannan wilayatul faqih al-mutlaqa take nufi shine cewa shugaba kasa na addini kamar iyamatul lahi shin shugabancin sannan ya tsaya a Iran ne ko ko yana shugabantar dukkan Asia na duniya mutlaq kenan to su a Iran su a wurin su wilayatul faqih al-mutlaqa in aka nada shugaba a Iran to yana shugabantar dukkan yan shi'an duniya in ya bada umarni dole su bi in yace ayi ayi in yace a bari a bari amma na Najaf suka ce a'a tasu ce tsohuwa shekara ɗaruruka kafin a yi ta ba za a ce wani wanda yake can kuma a ce shi ma yana shugabancin wanda yake shugabancin wannan ta gurin ba wannan ya kawo sabani kun ji sabanin su da ya tashi to akwai ɗaya a Qom a Iran akwai ɗaya a Najaf a Iraki kuma a ina in ka bar Karbala don Najaf tana kudu da Karbala ne a kudancin Iraki a yamma da ita ma Saudi Arabia ne suna da boundary da Saudi Arabia an gane wannan ko mu ce da Iraki so wannan makaranta sananniya ce Hausa in ka duba kai Google zai nuna maka matattara ce ta ilimi duk wani wanda zai fita kai akwai bahas ma wanda yake khariji sai ka yi shi tukunna in ka gama ne ake bada wannan mukamai din in ka kai zaka iya zuwa ayatul lahi gaba ɗaya kuma shine ayatul lahi al-uzma to annabi daga farko mutum yakan zama hujjatul islami hujjatul lahi ayatul lahi al-uzma ko gane bane wannan duk suka sa kansu wannan mukamin kamar sojoji ne akwai captain akwai major akwai brigadier duk wannan bidiyo su suka tsara ma kansu to yace shine yake har yake kalubalanta na ya za a yi wannan sheik ne a ce masa sayyid ai ya nuna bai san me yake yi ba to in an ce manzo Allah sayyid waye kuma yanzu mukamin sa har ya wuce a ce masa sayyidu wai an kaskantar da shi ne wai kaman garin nan ne wai kace wai idan an baka dariƙa sai kace Alhaji Shehu Dahiru ya baka in kace Alhaji Shehu Dahiru ya baka ai ka walakanta shi to ba Shehu Dahiru ba Ibrahim Inyas ma ana ce masa Alhaji Ibrahim Inyas gashi kuma a littafin sa kaga duk in ka dubi abin ka tobara ne da jahilci da dakikanci da kin gaskiya da son a rikita mutane wanda kuma ba shine mahallin shahidin ba mahallin shahid kawai ka tabbatar da wannan ba dan shi'a bane ka tabbatar a ilmance cewa nayi ai ya ce yana da mate yana da abokan karatu muka ce to ba mu ga abokan karatu sa da ya ambata ɗaya ya zo ya kareta shi ba ai ya kamata in nace nayi Bayero University nace akwai abokai na kaza in ban yi ba ya kamata su zo su yi rubutu ce ƙarya nake ba taɓa yin wani ya taɓa zama Bayero University ba ko ba haka bane ya ambaci sunan malamansa malaman nan ya kamata lokacin da ya rubuta littafin nan suna da rai su fito su ce ƙarya yake musu su ba su ma san shi ba to amma yau kai ne dan dukuni ne dan Najeriya kai zo ka karyata kuma me yadda da kai kuma ka duba je ma rashin adalci ga definition da Google suka yi wai sai mu bari in kama nasa na jahilci wai tsaya mun bayani nace a mu koma Google mu koma yanzu ma an kuna so zan iya buɗe muku gashi nan yanzu ma Google din gashi nan ta'arifin da suka yi da ku ba lokacin buɗe muku yanzu a in kuna son buɗe muku gashi nan wallahi akwai abun mamaki wallahi jahilci da son zuciyan yayi yawa nesa ba kusa ba wallahi in ka zo Google ka ce ma ma'ana alhauzatu inda shi'a ka rubuta wannan kawai a Google ma ma'ana alhauzatu inda shi'a me ma'anan hauza a wurin shi'a tunda shi ya ce ba makaranta bane to bari ka ji abin da Google za su faɗa suka ce yashirul mustadawul hauzati suka ce istilahi terminology na hauza abin da yake nuni fi saqafa ash-shi'iyya al-imamiyya al-isna shari'a a tsarin ilimi na shi'a wanda suke dangarce su isna shari'a wato saboda sun yarda da limai 12 din nan yana nuna ilal makani alladhi tudrasu fihi al-ulum a wurin da ake karantar da ilmin muka haka ne al-makani alladhi tudrasu fihi al-ulum a wuraren da ake karantar da ilmin muka addiniya na addini wallazi yajtamu fihi tullabul ilmi a wurin ne kuma ɗaliban ilimi suke haduwa ma asati zatim tare da ustazozin su wa shuyukhihim da malaman su to
to wannan tarihi da kai me kenan nuna maka makaranta, amma jahilin yace ba makaranta bane, to wace uwar ce ka ce ba makaranta bace, mece ce? Coci ne, kasuwa ne, shago ne, da kiki wanda baya fahimta. Gidan kuma baka san gidanku ba, baka san hausa ba, kuma ya ce wa shi ma ya hausa din.